Kin je da nema na ko? Ko dai kayan da ni ba? Kin je neman yadda ya ungo kuma suke kaunata don ko takara na fito a wannan sarki. Allah to kai aka haka gane suna son ka. Wai da idan na shigo suke tarairaya ta da cewa kwana biyu. Yajin da Allah ya kawo ka ba. Ko me ki zama wasu na ƙara kirki ga karan hancin ta ƙara Wallahi kana burki. Salamu alaikum Fati. Me yake faruwa ne? Shi sace min mashin ne wai kena fa. Saurayi na ne fa. Wallahi shi ya dauke miki kai. To aka ga shi kenan gashi nan shi ma ya tafi ya bin mashin din sa ai. Wai sai da sai gaba da shi. Ya fi ke kira mu. Za ka gaba da shi kuma gaba ta kai ka amma kuma ka dai sani ka fita da shi a kama ka. Ka je siyarwa a kama ka. To me mafita? Ni kawai ka ja min asara ai. Gashi nan yanzu na san ba dawowa zai yi ba.